kan tsarin sekirize ya zama tamkar wata dama ce ta sheda ga al'ummar Ungurti. Ta haka ayyuka da dama ne wannan tsari ya aikata don inganta yanayin rayuwar al'ummar ta Ungurti. Port Authority nan ita ce ma mai intervention, banda ita babu ma da wani partner wanda yake sa hannun shi a nan. Tun 2011 ta yi intervenir busan otif dewa don population ta yi amfani. Port Authority ta yi fixin jen ta musu abinan boutique ta musu yana ta dila na soudure ta musu abinan boutique cooperative ta musu ajiyar vraiment sai hamdallah. Garin Ungurti kamar sauran garuruwa na fuskantar matsalar yashi ganin yadda hamada ke kwararowa, don haka zuwan wannan tsari na sekirize husa'o'i da dama ne aka ɗauka don shibka shimgayen don tseda kwararar ta hamada. Ta haka ne kuma al'ummar ta Ungurti musamman matasa na samun horo da taimako kan fannunnuka daban-daban masu nasaba da harkokin yau da kullum. Authority ta yi aiki da karkara waɗanda su ne sun ka ta yadda waɗannan ayyuka. Kuma community European ita ce wadda ta ba da kuɗaɗen kusan fiye da miliyan 100 aka kashe. Na fari harko akwai ayyuka wanda an ka yi na masu amfani da jama'a da yawa wanda ake cema a turance imo. Akwai ɗarmin tuduni da an ka yi, banci haka nan akwai tsabtace garin Ungurti da an ka yi. Abin da ya shahi ɗarmin tuduni an yi shi gari biyu. Blanakur an kai wajen eka 15 wanda mutane sun yi aiki wajen wata ɗaya. Kuma akwai wani gari na biyu shi kuma wanda ake ce ma Ngelgege, nan ma an yi eka wajen ɗarmin tuduni na wajen eka 25. Nan ma mutane tubarkala da dama sun yi aiki kwatamcin wata biyu. Bayan haka nan kuma nan cikin garin Ungurti ma an yi aiki da mata da samari na tsabtace gari wajen mutum kusan 200 sun yi aiki wajen kwana 16. Kun ga wannan vraiment ayyuka na masu muhimmanci. Bayan haka nan akwai tallahi musamman wanda an kai ma samari wanda wannan mutane sun shi daɗin sosai. An tuka samari sun yi daɗin sosai wanda fiye da 55 an ka kashe ma samari matasa da sun ka yi dosiye an ka tantance an ka samu wajen dosiye 87 da an ka riƙe. Deja 65 an tallafa musu daga wanda kamar yadda mare ya ce waɗanda sun ka yi shago waɗanda sun ka yi harakar sujur vraiment kun gani babban aiki ne da an ka wajen samari. Bayan haka nan kuma akwai klas da an ka gina Buguranga ita ma wajen fiye da 12 million. Kuma musamman mu kankanmu shigabin ne kan ni prefe kan mer kan waɗancan duka wanda an ka yi matallahi an ba su horo, nan ma kuɗaɗe ne da an ka kashe wajen fiye da 7 million. Kun gani kenan zancen gamsuwa wannan sosai jama'a sun gamsu. Tallahi wannan da an ka kawo ya mutane sun ji daɗin sosai. Fannin ilimi ma ba a bar shi a baya ba, saboda tsarin sekirize tare da haɗin gwiwar UNICEF sun ma matasa azuzuwa da kayayyakin aiki. Makasudin wannan tsari shine na bunƙasa fannin ilimi da ba matasa na Ungurti damar karatu cikin yanayi mai kyau kamar sauran matasa na Niger. Samari wannan da an ka taimaka ma yanzu ta hiya kasashe wa ya rage gare su, wani shaye-shaye wani zaman kashe wando ya rage ga wannan samari. Kun ga babu amfani da ya haka nan. Kuma wannan ya ƙara ƙarfawa zaman lahi a cikin department na Ungurti. Kira da gare mu wannan tallahi a samu a ƙara shi. Kuma akwai wani irinsu masu hannu da shuni a yi ƙoƙari a
hannun to su yau washe ungurti don ungurti sai in ce karshen Niger ne a gabas